ko za mu iya sauya subject combination ɗinmu bayan rijistar jamb? Wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci domin ɗalibai da dama suna samun kurakurai a yayin rijistar su da jamb. Suna son su karanta course kaza amma idan suka je rijista sai su saka combination, ma'ana wasu subject da za su yi jarabawar a kansu waɗanda ba su ne na wannan course ɗin da suke son karantawa ba. Sai bayan sun bar wurin rijistar kuma sai su fahimci haka ta hanyar bayani daga wani mutum na musamman ko makamancin wannan. Hakan yasa jamb ta ba da dama, tabbas akwai damar sauya subject ɗin da ɗalibi ya yi rijista bayan ya yi rijistar jamb. Bayan an kammala rijista ko kuma ƙarshen rijista, jamb tana ba da dama a fara aikin sauya waɗannan subject da ɗalibai suka yi rijista. Da ɗalibin da ya rijistar jamb sai kuma ya gano akwai kuskure a subject ɗin da ya saka, to yana da dama ya je jamb CBT center mafi kusa da shi ya nema a sauya masa subject combination ɗinsa. Domin a yanzu haka an fara wannan aiki na sauya subject combination, kuma ba a biyan ko sisi domin yin wannan aiki, sai dai su CBT centers din za su iya cazar ɗan wani abu da bai taka kara ya karya ba a matsayin kuɗin aikin su, amma ba a matsayin payments da ake yi da jamb ba. Wannan shine. Sai dai bayan mutum ya sauya wannan subject combination din kuma yake son ya ƙara sauyawa a karo na biyu ko fiye da haka, to a wannan karan sai ya biya kuɗi. Wannan shine. Allah ya ba mu sa'a.